Hello, ina kwana, ina gajiya, an tashi lafiya. Salama Ubangiji ta ƙara tabbata a gare mu. A salama Ubangiji Yesu a cikin sunan Yesu. So wannan ne bidiyo na 6. Ina ci gaba da bayani cewa Yesu lallai ya ce shi Allah ne, a bauta masa. Mun yi karatu a magana Allah a littafin Ruya ta Yohana ko Wahayin Yahaya Sura 1. Duka surai nan muke bayanai. Muka ce to lokacin da shi manzo Yahaya yana wannan tsibiri da aka kai shi aka yar can, wata mesa ta haɗiye shi ko wani maciji ya sa can dai wani abu ya same shi ya mace. An gaji da shi, an gaji da wa'azin da yake, kuma an kasa kashe shi. An saka shi cikin tafasasshen mai. Yesu ya tsame shi. Yesu Ubangiji ne. So wata rana shi manzo Yahaya yana shi kadai a wannan tsibiri. Ya ce a ranar Ubangiji yana cikin sujada shi, yana cikin sujada shi ma Ubangiji, yana cikin sujada ga Ubangiji. Sai ya ji wannan murya. A ce kana zaune, kana can bayanka, kana cikin sujada ga Ubangiji, sai ka ji murya na magana. Yahaya na magana, wannan murya ya ce, sai ya ji murya na ɗaya yana mana misali. Ya ce muryar ta yi kama busawar ƙaho. A wata sura kuma ya ce kamar ruwaye masu yawa suna gudu. Misali idan da damuna, ko in kana kusa da ruwa, ko da damuna ruwa ya faɗi, gulbi ya kai ya kawo, in kana daidai inda ruwa ke gudu, daga nesa za ka ji gudun ruwa, za ka ji ƙarar gudun ruwaye da yawa. Manzo Yahaya ce irin wannan ƙarar ya ji. Muryar da ke magana da shi ta yi kama da wannan ƙarar. Muryar Yesu Almasihu. Yesu Almasihu Allah ne, ya fi ƙarfin annabi. Ko da yake ya zo duniya, ya yi cikin ayyukan da ya yi aikin annabci, ba laifi ba ne a kira shi annabi, amma a rage girman shi a matsayin allantakar shi, a ce kawai bai fi wani abu ba sai annabi kawai. Duk wanda ya mutu cikin wannan ban gaskiya ta cewa Yesu Kristi annabi ne kawai, to ka tafi halaka ta har abada. Domin duk ban gaskiya da za ka yi ga Almasihu, in baka karɓe shi ba a matsayin, in baka ban gaskiya da shi ba a matsayin Ubangiji da mai ceto, ba ka da shiga aljanna. Zancen gaskiya kenan, ko ana so ko ba a so, dole mu faɗi wannan gaskiya. To manzo Yahaya na nan ya ce sai ya ji wannan murya kamar hurawa ƙaho, kamar gudun ruwaye masu yawa. Mai murya ke cewa, sai ya ji wannan murya na ce mashi, ok, bari in fara daga 16. Ya ce yana riƙe, ok, yana bayanin yadda ya gan shi. Ya ce sai ya ce a 12, ya ce sai na juya in ga wanda yake yi mini magana, da juyawa ta kuwa sai na ga fitilu 7 na zinariya. So yana magana abubuwan da ya gani. Ina so in tsallake domin na faɗa a wancan bidiyo, kuma kana iya zuwa ka karanta ka sake ji da abubuwan da yake rike da su. Yana fitilu 7 sun kewaye shi, a hannun shi na dama kuma akwai taurari 7. Idanun shi kamar wuta na fitowa, bakin shi kamar takobi mai kaifi 2. Da sai ce 17, sai ce da na gan shi sai na faɗi a gabansa kamar na mutu, amma ya ɗora mini hannunsa na dama. Ya ce kada ka ji tsoro, ni ne na farko, ni ne na ƙarshe. Yesu kenan ke magana. Ba ka da wani annabi da zai zo ya ce maka shine na farko, shine na ƙarshe. Allah da ya halicce ka, Allah na sama da ƙasa da ya halicce ka, ya halicce ni, ya halicci kowa, shi kaɗai ke da ikon ya ce shine na farko, shine na ƙarshe.
domin shine farkon komai shine kuma ƙarshen komai. Yesu almasihu kenan. 18 ya ce ni ne kuma rayayye, ya ce da na mutu amma gashi a yanzu ina raye har abada abadin. Da can dama rayayye ne kafin ya zo duniya ya wannan mutuwa. Ce ni ne rayayye a da, sannan na mutu amma kuma na tashi, na kasance da rai har abada abadin. Yesu Allah ne shi ke magana a nan wurin, ya gaya mana shi Allah ne. Ya ce ina kuma da mabuɗin mutuwa da Hades. Ba ka da wani annabi da ke da wani makullin mutuwa da Hades, ko yake da iko kan mutuwa da Hades, ko yake da iko kan mutuwa da lahira, ko yake da iko kan ran da mutum zai mutu ko ran da mutum za a haifai, sai Allah da ya halicce shi kawai, shine Yesu almasihu. Ya ce ka rubuta abubuwan da ka gani da abubuwan da suke a nan gaba da abubuwan da za su kasance za su auku a nan gaba. Ya ce mashi asirtacciyar ma'anar taurarin nan bakwai, wa taurarin nan bakwai na hannuwan shi ya ce su ne mala'ikun ikkilisiyan nan bakwai, wato in mala'ikan ikkilisiya shine shugaban ikkilisiya, so fasto mai a gaban ubangiji na ba su sunan shugabannin ikkilisiya, mala'ikun wannan ikkilisiya. Ita kuma ikkilisiya su ne taurarin nan bakwai, amma su ne fitilu bakwai na zinariya, kuma Yesu na tsakiyarsu, so Yesu na cikin mutanensa. Shi ya sa ba ka da wata la'ana ko tsinewa da za ka yi wa Kirista da zai faru da su. Yesu yana cikin tsakiyar mutanensa. Ok? Ya faɗa, ya ce ni ne farko, ni ne da ina raye, da na mutu amma yanzu ina da rai har abada. Yesu almasihu ya ce shi Allah ne, Allah kuma abun bauta ne, a bauta masa. Ba ka da abin da ina son duk wani musulmi da ya taɓa shakka ya ce to ina Yesu ya ce shi Allah ne, shi ne muke wannan bayani a fito. Iyakacinku kuma in ba ga tsoro ba, kun ce aka nuna muku inda Yesu ya ce shi Allah ne, za ku bar musulunci ku shigo ku fara bauta wa Yesu, ku shigo Christianity, to lokaci yayi a baro musulunci a shigo inuwar almasihu. Gashi ina fito da wurare, surori da ayoyi, ba zan iya fito da komai, amma mafi mahimmanci ina fitowa da su don ka sani. Idan kuma ka zo ka kalli wannan bidiyo har ka bari ka mutu ba tare da ka karɓi Yesu a matsayin Ubangiji da mai cetonka ba, abin da ka ji zai zama shaida a kanka. Yesu bai da hakinka, ban da hakinka, ikkilisiyar almasihu ba ta da hakinka, Yesu bai da hakinka. Ka ji bishara amma ka ƙi. Amma addu'a ta shine ka karɓa. Addu'a ta shine bisharar nan ka karɓa. Lallai Yesu ya ce shi Allah ne, a bauta masa. Jama'a a taya ni baza wannan bidiyo. Kuma in muka ce mu Allah, mu Yesu almasihu, in kana bauta Allah baka san shi ba, baka san abin da kake bauta ma ba, sai dai kawai ka ce ai Allah shine mahalicci, Allah shine mai kowa mai komai, shine shi ainihin shi waye. Wannan bakin dutse a wannan bakin ɗaki, wannan bauta ce ta gumaka, ba bauta ta Allah mai rai ba. Ku fito ku zo ga Yesu almasihu, Allah mai rai, ku karɓe shi a matsayin Ubangiji da mai ceto. Kowane irin laifi kai zai yafe maka. Ku daina tafiya harkar aljanu, fararen aljanu, baƙaƙen aljanu, halakar da ku za su yi. Aljanun masu ma sun san Yesu zai halakar da su da duk waɗanda ke bauta masu. A taya ni sharing bidiyo jama'a, followers, sai na zo gefen ku. Muna so Ubangiji ya jawo mutane su tuba. Iya mutane, miliyoyin mutane suna cikin duhu, kuma Ubangiji na ƙaunarsu. Yesu yana ƙaunarsu, musamman cikin duniyar masallata, arewacin Najeriya da Afirka ta yamma gaba ɗaya. A taya ni sharing ya kai ko ina. Sai na zo gefen ku kuma, 'yar uwarku Hannatu Bai.